wa zani so in banda ma'aiki. Sarkin da ya iya mulki shi ke baiwa duk mai bukata. Ahadun guda ɗaya banda Rabbu ba mai sarauta. Ya fiyayyen halitta biya ta bukata. Tun da na yi riko da abun da kake so, kan zilmodar samu dangata. Annabi ne jagoran gaskiya, wa zani so in banda ma'aiki. Tsira minti wanda ka saba yi to ka lodo ka kara. Kai tsohon fiyayyen da ka ce wa nura, wanda kawa bushara. Sahabai na sa'adera, tunda sun bani dabara. Sun gwada mini hanya mai kyawo, na bita na zama dangata. Suka min hanya na ɗauko aiki. Jilani da Shagati Jani nasa zan tako birki, dan ayi mini maki na dane kan aiki. Bayan Shehu Barhama mun gode, dan Fodiyo ya zamto mafita. Annabi ne jagoran gaskiya, wa zani so in banda ma'aiki. Shehu Adamu jamu mu je kana manzo mun yi maraba. Hanyar da ka dora mu ce muke bi mun gana riba. Gaisuwa gun baba mai bankuna na Karima. Cajin da kun ka saka muna ya cika full, aikin da ya rage mu fafata. Annabi ban san ta inda zan fara yabon ka har ajini. Allah ya yabe ka da kansa, ina ni ina bayani. Yardar ka bani, kamun tajini. Na zamo hadimi gare ku, tsawon rayuwa ta shi ne ka fata. Annabi ne jagoran gaskiya, wa zani so in banda ma'aiki. Me zan yi ne da son wani ga ku, marhaba da zuwanku. Ya sha matsayin sha baitoci kenan muna labai ku. Annabi manzan iko, shugaba mai dattako. Tun da ilahu ya kage ka, an yi jin kafurci kuma ka rikirkita. Salamu alaika ya ta saka rahama, sanyi na ibada. Almuzammin shakundum alfarma, ai mini shaida. Na musu duk su shaida, na samu hada. Kan san kuna zama abun koyi gun al'umma kuma dangata. Annabi ne jagoran gaskiya, wa zani so in banda ma'aiki. Ni ma'aiki kaunar ku nake ta da koya zan yi na sauke. Ku riƙa min ku tallafa min in sauke ta na wanke. Ya Rasul ka ɗinke, huduwar ta kamake. Na zamo tsaf a cikin mabiyanku, a sani cikin managarta.
dan alkasim dan sai Amina da Abdullahi dan Ibrahim da an kira ku sai kurum ko dai a yi cinjin kun zamo haske ga dukan al'umma kowa ku ne ya kafata annabi ne jagoran gaskiya wa zane so in banda ma'aiki al-Mustapha na zo ne bara a gidan koko ba ni ruwan sha ko abinci ko gurin kwana sitirar da a canja a ɗebe aikin asha kar da na zam sha ku zama abun duba na safo da rana kuna nan a cikin zuciyata salati ma taslimi gare ka ya imamul imami al-mukarram sha matsayi kenan taskar imani tarakin kuku bani ku ne nauyaki ne Allah ƙara munci har da salatai kai wa Muhammadu ɗan gata annabi ne jagoran gaskiya wa zane so in wanda ma'aiki shugaba ɗan umma ne ke baitin zayayi burki dan ba abun faɗa a cikin baki sai sansar shauki batulo gane gare ki alfarmar babanki uwar kalmomin da zane yabe ko a ina kuma ina na ne jagoran gaskiya wa zane so in